sauransu. Ar-Rahim wanda shike mai rahama, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah yana da rahama ƙwara 100 da ya kasa ta ƙwara 100 ya ɗauko kashi ɗaya saka a duniya, saura kashi 99 sai an je lahira sai Allah madaukakin sarki ya haɗe da wannan kashin ɗaya ya ba mu su shiga aljanna da ita. To shine yake cewa qala Muhammadun huwa ibn maliki ahmadu rabbillahi khayra maliki musalliyan ala nabi mustafa wa alihi almustakmilina sharafa wa asta'inu allaha fi alfiya maqasidun nahwi biha mahwiya tuqarribu al-aqsa bil awzi mujazi wa tubsitu al-badala bi wa'adin munjazi wa taqtadi ridan bi ghairi sukhudin fa'iqatan alfiyatan min mu'udi wa huwa bi sawqin ha'izu tafdila mustajibun thana'i wal jamila wallahu yaqdi bihi batin wafira li wa lahu fi darajatil akhirah. Muqaddama kenan. Wannan shimfiɗa ce da muƙaddama da shi wannan bawan Allah ya yi. Ya ce ƙala Muhammadun, Muhammad ya faɗa, ɗan Abdullahi, ɗan Maliku. Wannan Maliku kakan shi ne, sunan mahaifin shi ne. Mahaifin shi Abdullahi a suna ne. Ana kiran shi kuma Abu Abdullahi, baban Abdullahi alkunya ce, kuma ɗan Abdullahi ɗin. Sannan ana mashi laƙabi da Jamaluddini, ma'ana Jamaluddini wanda shike kyawun addini, ma'ana Allah ya kyautata addinin shi kuma Allah ya ƙawata addini ne da samar da wannan bawan Allah. To shine yake cewa ƙala Muhammadun, Muhammad ya faɗa wa ibn maliki, kamar ka yi tambaya ka ce wani Muhammad ne, baka gano ko wani Muhammad ba ne, sai zo da zamiri munfasili wanda shike yana son ya ma tafsirin wane ne Muhammad, sai ce maka huwa ibn maliki, shine Muhammad dan Maliki. Akwai Muhammad da yawa wanda suka yi littafai, suka yi rubuce-rubuce a duniyar ilimi da dama. To shi wannan na Muhammad dan Maliki shi yake magana, shi wannan magana. To me yake faɗa? Ga abin da yake faɗa nan, yake cewa ahmadu rabbillah, ina gode ma ubangiji na. Ahmadu rabbillah, ina gode ma ubangiji na. Wane ne ubangijin nawa? Allah shine Allah. Allah shine Allah. Ina gode ma ubangiji na. Allah shine Allah. Khaira malikin, wanda shike mahihicin mamallaki. Allah nan shine mahihicin mamallaki, ma'ana shine malikul mulki, shine malikul mulki, shine mamallakin duk mallake gaba daya. Allah na faɗa mana qul illahumma malikal mulki tu'tal mulka man tasha. Allah nan shine malikul mulki, shine adda mulkin komai da kowa ga Allah madaukakin sarki yake. To shine ce khaira malikin, mahihicin mamallaki gaba daya. Wannan khaira malikin sifa ce ta Allahu dinnan ne. To yace musalliyan, halin kasancewa ta ina mai salati. Musalliyan, halin kasancewa ta ina mai salati. Wannan musalliyan an mashi nasaba ne akan zaman shi hali. Mun sani shi hali alhalu wat tamyizu mansuba ne injin imamu wannan Imam al-Hariri a cikin mulhaɗin shi. To shine yace musalliyan, ina mai yin salati, halin kasancewa ta ina mai yin salati alan nabiyyi, bisa ga sanannen annabin nan mai girma da daraja. Malam sai dai saka alif da lam domin ka gano wani annabi ne yake magana a kansa. Alif da lam a ƙa'idar ilimin nahwu tana zuwa ne domin ta'arifi. Ma'anar ta'arifi ta sanar da kai, ta faɗa ma abin da ake magana a kansa to sananne ne, ba na kira ba ne. To shine sai ce alan nabiyyi, akan sanannen annabin nan mai girma da daraja, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-Mustafa, wanda shike abun zaɓi. Al-Mustafa, abun zaɓi. Alan nabi, akan annabi. Nan na malamin magana alan nabi, abun nufi da annabi, malaman tauhidi suna ce mana abin da ake ce ma annabi huwa rajulun, shine namiji, sannan kuma
wanda shi namiji ɗin nan wanda Allah maɗaukakin sarki ko kuma huwa insanun shine ɗan adam auhallahu ilaihi bi shari'atin wanda Allah ya masa wahayin shari'a amma ya yi aiki da wannan shari'a fi khasati nafsihi a cikin keɓantar kanshi kawai ba tare da ya faɗa ma kowa ba ba tare da ya isar da saƙon ga kowa ba to shi ake ce ma nabiyyu shi ake ce ma nabiyyu wato wanda shike abun ba labari in mun ɗauka asalin kalmar nabiyun daga anba'a ne yunbi'u sai a ce naba'an kenan ta samo asali daga kalmar naba'u ba da labari kenan to shine yake cewa alan nabiyyi shine malamai suka ce in kawai Allah maɗaukakin sarki ya umarni cewa isar da shi ga wasu to ya koma manzo kenan to shine yace yana salati halin kasancewa tana mai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-mustafa abun zaɓi tsakanin halitta al-mustafa abun zaɓi tsakanin talikai wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe shi akan dukkan halittu gaba ɗaya Imam Tirmidhi ya rawaita hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allah astafa min wuldi Ibrahima Isma'ila Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi annabi Isma'ila a cikin ayan annabi Ibrahima wastafa min wuldi Isma'ila bani kinanata Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi bani kinana a cikin ayan annabi Isma'ila alaihi salam wastafa min kinanata quraisha Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi quraisha daga cikin bani kinana wastafa min quraishi bani hashim Allah zaɓi hashimawa daga cikin quraishawa yace wastafa ni min bani hashim Allah ya zaɓo ni daga cikin hashimawa sallallahu alaihi wasallam to shine alan nabiyil mustafa kenan bisa ga annabi abun zaɓi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi halin kasancewa ta ina mai salati da ɗan gidan annabi Muhammad alayan annabi Muhammad wanda suke akwai hadisin Zaid ibn Arqam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an shidukumullah ina haɗa ku da Allah fi ahli baiti a cikin sha'anin ƴaƴan gidana ahlul baiti ɗina sabai suka ce ya rasulullahi wa su wane ne ahlul baiti ɗinka manzo Allah ya ce alu aliyi alu aqili alu ja'fari alu abbas waɗannan su ne ahlul baiti rasulillahi su ne ƴan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamai sun ce cikin hikimar Allah maɗaukakin sarki ba alu abbas ba alu jafari ba alu aqili alu ali su ɗaya ne akwai yanzu su ne sharifai ƴaƴan gidan sayyidina rasulullahi to shine mala ya ce halin kasancewa ta yana mai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma ƴan gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al-mustakmilina sharafa waɗanda al-mustakmilina sharafa ko al-mustakmilina sharafa wanda aka kammala musu ɗaukaka wanda duk ɗaukaka ta duniya da lahira Allah maɗaukakin sarki ya riga ya kammala ta ya cika ta ya dunƙula musu su sun samu ɗaukaka cikakka 100% ɗaukaka su take Allah maɗaukakin sarki yana cewa inna ma yuridullahu la yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera ya ku ahlul baiti ku sani fa Allah maɗaukakin sarki yana nufi ya tafiyar da ƙazamta ga barin ku ya ku ƴan gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa yutahhirakum kuma ya tsalhake ku tatheeran tsalhakewa sallallahu alaihi wasallam to shine mustakmilina sharafa al-mustakmilina sharafa wanda suke sun cika ɗaukaka gaba ɗaya sun kammalu wa asta'inullah dan maliki yace ina neman taimakon Allah wa asta'inullah ina neman taimakon Allah maɗaukakin sarki fi alfiya a cikin rubuta wannan littafi nawa da na samu suna alfiya mai baiti 1000 maqasidun nahwi da ha mahawiya sannan wannan littafi na alfiya maqasidun nahwi yan gaban goshin nahwu abun ne da maqasidu anan ne muhimmatu ilmin nahwu abubuwan da suke muhimmai ne a cikin ilimin nahwu wanda suke labudda sai da su ake gane nahwu wanda suke labudda su ne umda na abin da ya shafi ilimin nahwu wanda suke labudda su ne ake sawa gaba
ake gane nahawu, to shine yace muna mahawiyatun biha, ababen tattarawa ne ga wannan littafin na wani alfiya. Wannan littafi na wani alfiya duk abin da ya ƙunshi muhimmatu ilimin nahawu, duk abin da nahawu, in dai ilimin nahawu ake da buƙata ta ga ilimin nahawu, to malam ya ce duk ya saka su a cikin wannan littafi na shi alfiya. Tuqarribul aqsa, malam ya ce ita wannan littafi na wani alfiya tuqarribul aqsa, tana kusantowa da abin da shike nesa, bi lafzin mujazin, da gajeren lafazi. Za ta kawo maka karatu mai yawa wanda da za a walwale ma karatun za ka cika shahuffuka da karatu, amma sai dunkule shi kawo shi cikin baiti guda. In aka kawo mashi cikin baiti guda, za ka ga yanayi da malamai suka ta sharhi wannan baitin, amma lafazi ɗan cito ka har mace ka tara ilimin nahawu mai yawa baka samu ba. Wata usulul bazla, sannan shi wannan littafi na wani inji dan Maliki yace yana shimfiɗawar baiwa. Bazla anan ne shine ilimin mukan da ake da bukata da su wani ilimin nahawu, shine ma'anar bazla kenan. Tana shimfiɗawar baiwa bi wa'adin munjazi, da wani irin alƙawali abin zartarwa. Abun nufi anan ne bi wa'adin munjazi ɗin ga da shi dan Maliki ya kawo, yana nufin ma'ana duk abin da ne alƙawalin zan kawo, duk abin da muka yi magana cewa zan taho da shi a cikin wannan littafi, to sai na taho da shi, sai na kawo shi a ciki. Ko kuma abun nuhi bi wa'adin munjazi ɗin nan ne, abin da yake nuhi shine gaggauta kawo abin da ake da buƙata da shi na ilimin nahawu. To shine malam yake ga mana yace wa taqatali rida, kuma wannan littafi nawa yana neman yadda ga masu karanta shi. Wa taqatali rida, wannan littafi nawa yana neman yadda ga masu karanta shi, idan sun yadda da shi, sun ba shi kulawa, sun ba shi muhimmanci, suna riƙo ne hannu biyu, suna yawan karanta shi bigairi sukhudin, ba tare da fushi ba. Wannan littafi na alfiya yana neman ɗaliban ilimi su riƙe da hannun dama, su ba shi kulawa. Shi kaɗai in mutum ya iya, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala ilimin nahawu ya samu gare shi. Kamar da muka sani a ɓangaren abin da ya shafi fiqhu, ana gabatar da littafin muhtasar a duniyar fiqhi na mazhabin malikiya. Haka ɓangaren nahawu, in dai nahawul basari ne, to ana gabatar da alfiyar dan Maliki akan kowane littafi a cikin littafan da suka shahi nahawul basari. To shine malam yake cewa wannan littafi na wani alfiya yana neman yadda ga masu karanta shi da gairi sukhudin, ba tare da yin hushi ba. To shine yake cewa fa'iqatan, halin kasancewar ga alfiyar tawa ta hihici alfiyar tamni mu'udi, alfiyar Yahaya dan Mu'udi, Abu Zakariya Yahaya ibn Mu'udi. Yahaya ibn Mu'udi wani babban malami ne an kai an-nahawi, wanda shike ya san ilimin nahawu sosai. To shine ya fara rubuta littafi mai baiti 1000 a ɓangaren ilimin nahawu. To da ya rubuta shi wannan bawan Allah Muhammad ibn Malik sai ya je karanta wannan alfiya ta Yahaya dan Mu'udi, ya san abin da ya sani na ilimin nahawu. Allah ya haskaka mai kwakwalwa ce, Allah ya ba shi dama ya zo rubuta shi alfiya. To nan ne ma malam yake ce mana shi dan Maliki lokacin da ya kawo ga baiti yana cewa wa taqatadi ridan bi ghairi sukhudin fa'iqatan alfiyatan min, sai haske ya dauke gaba ɗaya, sai ji bai da komai cikin kai ne, komai ya tsaya, yayi komai ya tsaya, yayi maimaita babu haske. Allah ya ɗauke hasken shi saboda wannan abun ga da yayi ga alfiya ya haɗa mu. To shine bayan haka ta faru sai aje biro takarda sai kwanta bacci. Yana kwanta bacci, a cikin baccin sai mafarkin ya haɗa Mu'udi ya zo mashi. Da haɗa Mu'udi ya zo mai sai ce mashi, kai dan Maliki, saboda Allah ya rubuta littafi mai baiti 1000 a cikin ilimin nahawu, ka zo ka karanta shi, Allah ya sanar da kai abin da ya sanar da kai a ciki. Ka zo wajen rubuta naka littafi wai ka ce alfiyar ka ta hitawa. To daga nan sai dan Maliki ya ce akramakallahu, tuba nake a yahi mu, dan ma sai ya haɗa Mu'udi ya ce tashi an yahi mu. Ko da ya falka sai ji haske ya dawo, shikenan sai ci gaba da rubuta wannan littafi na alfiya. To shine yake cewa wa taqatadi rida, tana neman yadda ga masu karanta ta da gaira sukhudin, ba tare da fushi ba.
fa'iqata alfiyatan muwaɗi, halin kasancewar littafin na wani alfiya ta yi ci alfiyar ya haya ɗan muwaɗi. Wa huwa bi sauƙin, duk da haka nan bai saki kari ba, duk da haka nan ɗan maliki bai saki kari ba, sai ce wa huwa bi sauƙin ha'izut tafadila, wai shi ya haya ɗan muwaɗi ya ce ya mallaki fifiko ne a kaina, ya hini ne, lalle na da ya hini, amma fa bi sauƙin, ko shi saboda ya riga ni, don ya riga ni, in ba don da ya riga ni ba da bai hini ba. Kaga har yanzu shi ɗan maliki bai saki kari ba har yanzu. Shi ne ce mustawjibun sana'iyal jamila, amma duk da haka nan lalle ya haya ɗan muwaɗi ya cancanci in mashi kyakkyawan yabo. Lalle ya haya ɗan muwaɗi ya ƙoƙari, ya kamata ya cancanci in mashi kyakkyawan yabo domin ƙoƙarin da ya ba a wannan fanni na ilimin nahawu. Ke da yaren nan gida. To shi ne yake cewa wallahu ya ƙadi, ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi hukunci bihi batin wafira da kyaututtuka ya cikakku ni gare ni walahu da kuma shi ya haya ɗan muwaɗi fi darajatul akhira a cikin darajojin lahira. Nan ma ne shine aka ce malam yake gaya mana cewa shi ma da ya takali hancin ya haya ɗan muwaɗi, ɗan ɗa ne Badaruddin shi ma sai da ya takali hanci. Ya ce yanzu baba ka zo ka kawo baiti a cikin littafinka ka ce wai wallahu ya ƙadi bihi batin wafira, Allah ya hukunta kyaututtukan na lahira cikakku ya ba da su gare ka daga kai sai haya ɗan muwaɗi banda sauran mutane. Shi duk yanzu duk rahamomin nan na Allah maɗaukakin sarki ya tattara su ya baka daga kai sai haya ɗan muwaɗi. Ya ce ai babu abin da ya kamata ka ce wallahu ya ƙadi bihi batin wafira li wa lahu wa li jami'il umma. To shine na duk sa'ad da ka takali hanci wani malami kai ma sai an takali naka. Wannan ne ita ce muƙaddama ta wannan littafi na alfiya wadda shi Muhammadu bin Malik ya rubuta. Malam yana ce muna daga cikin baiwar da Allah maɗaukakin sarki ya ma wannan littafi. Akwai wani babban malami da aka yi a Kano wanda ake na ce mashi Malam Abubakar Mijin Yawa, wanda akasarin duk malaman nan Kano, duk manya-manyan malaman da suka tashi a garin Kano, manya-manyan shehunan nan namu iyayen gidan mu nan, su Shehu Atiku, su Shehu Tijjani Zangon Bare-bari da sauransu duk sun yi karatu wurin shi. To shi wannan ne Malam Abubakar Mijin Yawa, duk karatun da ya yi gaba ɗaya ya ta'allaka ga wannan alfiya ne, saboda shi Malam ya ce mana lokacin da yana karatun alfiya in ya ɗebi baiti da sai ya shige cikin daji yana karanta yana maimaita sai ya hardace in marice ya kana ya dawo gari. Sannan yana cikin jejin nan ya kai ya dawo sai ji an kira shi ya Ababakar Annahawi, ko da waiwaya bayansa sai ga wani bawan Allah da alkibba da rawanin shi da alkibba koriya, ashe Annabi Hidr alaihi salam sai ɓace, yana ɓacewa ya haya ɗan muwaɗi na dawowa, wai na ce ya ɗan muwaɗi wannan Abubakar Mijin Yawa na dawowa sai kan shi ya fashe da ilimin muka. Allah ya sa ilimin muka cikin ƙwaƙwalwa ta ilimin muka masu yawa sai da zama babban malamin da duk arewacin Najeriya da wani shi sanadiyya har ya ci wannan littafi na alfiya. To shi ne wannan ne a nan za mu dakata sai mun zo zama na gaba za mu shiga cikin ainihin karatun. Wannan muƙaddama ce ta malamin wanda ya fara gabatarwa kamun ya shiga a cikin ainihin abin da yake nufin yin magana a kansa shine ilimin nahawu. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, wuraren da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Alhamdu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna fatan wannan karatu da muka fara muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya mana jagoranci, ya saki harshen mu, ya haskaka zukatanmu. Alhamdu annabi rahama sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.